kana ji ni ga wannan wani irin biredi ne tunda ba ka sha ni ana ku ci a'a wannan ai duk ko da su wannan biredi na mutum da dama an samu lafiya aka ta mutane kai mai shaida Allah kamala ha ya guri da Allah ya haba mai sai da tambayi amma ke kike shiru wai wannan ranar kam kakan ki ne noma ko baban ki ne ko yayan ki ne ko kanin ki ne ko ke ne Allah ka kare mu ci Allah ka kare mu wasu bukatu to Hausawa suka ce ranar wanka ba buwan ciki domin mun yi gwagwarmaya ba dare ba rana har Allah ya sa muka yi nasara muka ci zaɓe. ni abin da nake kai tunani ina kai komowa duk iya zangon da aka yi na gwagwarmaya tare muke amma me yasa yau mu kaɗai muka ke wannan mutum haka yake mu ma nan da kuke ganin mu akwai cikon na ukun namu amma me yasa ban ga shi Adamu anan ba da kuma shi cikon na ukun naku wanda kuke shine jami'an ya za a yi kaci masaran fan 50 kuma ka bata naira 50 ashe kai ma da kiki ne ni ne da kikin Abubakar ka saurare ni fa na kare da wannan jinya ayin Allah da ma za ki tashi ai zafin ciwo ba ya jawo mutuwa Uwa, na koyi gurin fule. idan ka gaya mu insha Allah ni ce zan zame maka maganin matsalarka kamar ka ji uban kuturu ma ya kaɗan bare na makawo mai babban sanda ka ji ko da kudin ta hannunka na san kararan naka ba dai honorable ba za mu je gidan honorable tashi mu je